da shi don ko shawar ba zai gaya mai Sani mara ɗau ba. Tun da nake ta zane kana bacci. Zo mu je in ƙarasa maka. Zan sa gani. Kaga nan? Sai yi drawing flower. Sai in yi coloring ɗin shi da red. Nan kuma zan sa green. Ko ne mixing colors? Shut up, you little idiot! Get out! Wani ne ce baka mara me dai maka? Mari har sau biyu. Kawai saboda na yi zafi. Na miki magana. Na nuna miki fishi na ba ba so ɗaya ba so biyu ba kan wannan shirman naki. To ki ɗauka wannan shi ya zama last one. Wallahi idan kika sake yi makamanci haka abinda zan miki sai ya faka. Ke ni zan fi iya rabuwa ma da ke akan wannan shirman naki na banza nawa. Wallahi sai rabu da ke. I'm so sorry ba zan kara ba. Dan Allah ka yi haƙuri. Kar ma ki sake kar ma ki daina ki ci gaba. Ni ne daidai da ke. Yara ƙanana in shekara 13 ana musu aure su je gidan miji su zauna ba sa wannan shirman saboda sun san ba wasa ne kai su ba wallahi ban ga miki ba da